Ya shugaba. Gadus, ya ne? Lafiya lau. Kana lafiya? Ina lafiya kalau. To madalla. Kai gaskiya ina da ɗan wani tambaya fa yau. Okay, me ce tambayar? Ina so in san yadda aka samu Dorathy. Dorathy. Allah sarki. Bari ni ma tambaye ka san me ake kiran kofa da turanci? Abin da ake kiran kofa da turanci shine do. Do ko? Alright. Bera fa? Bera da turanci shine rat. Rat ba? Shayi fa? Shayi da turanci shine tea. Alright. So idan ka ganni a bakin kofa, ina rike da shayi. Sai ga bera ya zo ya wuce da gudu, ba ya zama ga do, ga rat, ga tea ba? Kaga ya zama Dorathy. Daga kofa da bera da shayi aka samu mene Dorathy. Wato do, rat and tea kenan. Da fatan ka gane yayi. Na fahimta sosai. Sai anjima. Nagode. To madalla. No be juju be that.